lokaci a Suleiman bin Jibailan yana wa ɗalibai nasiha, yana musu fada da jan kunne akan illar zina. Ya kawo musu wannan hadisi, ya ce wani matashi ne a cikin ɗaliban yake cewa shi ai bai da matsala, shi ai bai ma da kanwa, balle a ce za a rama. Wata rana malam ya dawo makarantar ziyara sai ga shi yana kuka yana cewa malam abin da ka faɗa da gaske ne, wallahi na zo gida na samu wani ƙato akan mahaifiyar shi ji shi yara. Ai annabi sallama ne ya faɗa, in ka yi sai an maka, haka yake zina ai. Kuma shi illar shi ne muqaddimat ɗinsa kadai kai attempting kenan, to wannan attempting din shi ma sai an rama shi, haka yake ai. Wanda daga cikin magabata ɗansa zai tafi kasuwanci da ya tura shi balaguro, ya ce zo nan ka ji tsoron Allah akan kasuwancin nan da zaka ji, ka riƙe amana, ka zama mai gaskiya, sannan kuma ka tsare mutuncin yar uwarka. Ya ce to baba, amma di ya fahimci nasihar farko da aka yi masa a matsayinsa na wanda zai je kasuwanci wata ƙasa ko wani gari, amma menene alaƙar tsare mutuncin yar uwarsa da tafiye shi ya kasa ganewa. Haka aka yi, ya ta contemplating yana tunani, kawai sai yawar magana da ita. Bayan ya dawo daga tafiya sai uban ya kira shi, ya ce ya muke da kai, ya kasuwanci, ai baba na sai da kaza an samu riba kaza mun bar wannan mutumin da kace kaza na kai masa, shi ma na karbo kaza a rashi, duk ya mai bayanin kasuwanci. Ya ce ya muke da kai akan maganar mutuncin yar uwarka, na ce ka tsare mutuncin yar uwarka amma ba ka tsare mutuncin ta ba. Ya ce wallahi baba ba abin da ne mata, ba ni labarin tafiyarka. Ya ce shi ne wannan abin da na faɗa maka. Ya ce ba wannan nake so ba, akwai abin da kai wanda ba ka faɗa mun. Ya ce ba komai. Ya ce tsakaninka da Allah babu wata mata da wani abu ya shiga tsakaninka da ita tafiyarka. Ya zara idanu, baban sai yana duba ne koko ya aka yi, ka faɗa mun gaskiya. Ya ce kwarai da gaske akwai wata mata, wata budurwa ta zo za ta wuce na taba mata mama. Ya ce kuma wallahi daga shi ba abin da na ƙara, ba abin da na ce mata, ban yi komai ba. Sai yake ce masa daqqatun bi daqqa, daidai da daidai, walau zitta la zada saqqa, da ka ƙara wani abu sama da taba mata mama, da wannan ɗan garuwan shi ma ya ƙara. Sai ce waye ɗan garuwa kuma? Ya ce bayan tafiyarka akwai ɗan garuwa wani da yake kawo mana ruwa, yana shigowa yana kaiwa gidajen mutane ya sauke musu a cikin tuluna ya tara ruwa, an san shi a anguwa, yana shiga gidaje ma ya juye tafiyarsa. Wata rana ya kawo mana ruwa bayan kai baka nan ka tafi, wannan tafiyar taka da kai, ina cikin ɗaki ina hangen waje yana zuba ruwa, kanka ta je ta nuna masa wuraren da zai zuba ruwa, ya taɓa mata mama. Ina ganin wannan na san kai dan wanta ka taɓa maman wata ne. Ya ce iya taɓa wannan da ya yi, kai ma da ka ƙara wani abu da sai wannan ɗan garuwan ya ƙara wani abu sama da taɓa maman da ya fita. Kun ga fa yadda zina take, tana da haɗari, kuma kun san babban bala'inta, ita zina idan aka yi ta fa generation 10 take bata.